Assalamu alaikum yan uwa, barka dai. Ga ziyara duk wanda yake son sayyara, ga sayyara anan, ga fostan shi, ga fim din nan. Kun ga awa biyu da kusan minti 22 da sakan 59. Ga shi nan kun gan shi nan. Ga group namu kuma na fina-finai ga su nan dai. Duk sabbin fina-finai da suke fitowa a nan. Duk wanda yake bukatar shiga group din nan yana son sayyara ko kuma akwai wanda yake so takamaimai duk da yake so, ga number wayan mu akan script, kuma ga group namu na postoci a kasan profile din nan, a kasan description akwai group namu na postoci. Shi zai taba shiga ne kai sai wannan ba wani biya. Amma wanda yake son group namu na fina-finai wayannan, ko kuma yake son irin sayyara kadai, ko kuma dai da wasu haka ba group din yake so, ko kuma wani group din yake so, ga number mu akan script mai dauka yi mana bayanin abin da yake so, za mu gaya mishi abin da zai biya. Yana biya shi kenan, yana biya sai a sanya shi nan take ko a wace kasa yake a faɗin duniya. Duk wanda yake so kuma za a sanya shi. Mutum yana so ya ɗauka ya mana magana yanzu, za mu gaya mishi abin da zai biya. Yana biya sai a sanya shi, a tura mishi sayyara ko ma me yake so da yi mana magana. An dai fim ne in Allah da zai samu shi na kawai.